shi asali jaki ba a musu da shi daga kaga fiskar jaki ka san jaki ya amince shi jaki ne shi yasa yake da peace of mind ba a rikici da shi malami sai ga an ce huwa alimun rabbani malami ne mai tarbiyya idan kana karantar da mutane ba kawai gaya musu sako bane a'a sai da tarbiyya gaya musu mu girmama na gaba da mu mu zo masu kwatanta gaskiya mu zo masu ladabi in zaka je gaban malami koyan karatu sai ka duba wa yake da tarbiyya da zai kyautata dabi'unka su zama na kware ba wai kawai sakon da ya gaya maka ba in ka je gaban wani sai ka zama dan tasha saboda duk abin da za ku ya maka sai zagi da cin mutunci ana so kai karatu inda zaka zama mutum ka san mutuncin mutane har wanda ya saba maka ka san matsayin sa na dan adam ka kaddara shi misali ka duba dai fir'auna duk kafircin sa annabi musa da haruna Allah ya ce musu yayi kuma sa magana mai dadi duk duniya ba mai kafircin fir'auna amma qaulan layyinan aka ce ba a ce a zage shi ba to shi malami rabbani in yana karantar da mutane kaman yadda likita yake renan yaro dan shekara 2 za a masa allura ne sai da rarrashi da bashi minti yana dukan ka kana hakuri to haka rabbani yake ba wai kawai karatun ne muhimmi ba a ina tarbiya yake mamar imamu malik rahimahullah da ta haife shi yayi wayo sai ta ce je ka wajen rabi'atul ra'ayi ka koyi dabi'un sa gabanin ilimin sa shi ilimi idan babu dabi'u na kware na kunya da girmama mutane da mutunci to sai zama kawai kaman wani abu ne na tashanci sai zama baya baka sha'awa dole ilimi sai da ladabi a cikin sa ka zabi kalmomin da zaka riga mana wanda ko wanda ya saba da kai zai fahimci ka girmama shi zai iya jin gaskiya a bakin ka amma in ka zagi mutun ka aibata ka ci mutunci ba zai fahimci gaskiyar a bakin ka ba shi yasa malamai ana so su zama rabbaniyai in zaka yi karatu ka duba ina ne za a gyara alakar ka da Allah wannan yana cikin abun da nake yaba karatun da muka yi na zaure a gaban malamai na littattafai akwai ladabi iyaka ka zo ka kwabe takalbi a gefe ka zauna malamin ka na kan buzu ko kan shimfudi kuna zauna akan yashi a kasa ku dauki tsinke ana dora muku kalma bayan kalma kunya takan hana ku daga ido ku kalli idan malam shi yana kan buzu ku kuna kasa sai muka zo zamanin da sai ayi aji a saka AC asa fan dalibai suna zaune akan ku bayan manzo Allah ya ce kullu musawwirin finnari hadisi sai a cikin muslim manzo ya ce dukkan mai hoto yana huta ga hadisi da manzo Allah yake cewa la'ana Allahul musawwiri Allah ya tsine mai hoto duk ya san wannan ya zanto ko tafiya dai sai kaga hoton sa yanzu ina wuri kaza ina wuri kaza muka yanzu a wuri na hoto haramun ne mun karanta littafin anan ko mun karanta ba kana ma da littafin ko sai ji kunya sai shiru